'yan iska ne. Ku ne 'yan iska? Mu za ki ce iska? Ke bari ki ga in da miki da idanuna. Ke ga in da miki da idanuna. Ku din. Hajiya, ya za ki ce mu ba almajiran tsakani da Allah bane ba? Mu in ba almajiran tsakani da Allah bane, mu almajiran tsakani da ubanki ne? Eh? Mu za ki daina hankali. Wata shayya. Bata san muna gani ba. Ba ta da daraja. Wai mu za ta daina hankali. Ina sanar na maka mata. Uban ma gaba ne ga faɗa ma ko. Ya tana ta irin karamin dan iskan nan ne, bata san muna gani ba. Mazai kawai wani ya zo ya tare da mu. A ba mu sadaka fi sabilillahi. A taimaka jama'a. Ku ne 'yan iskan dama da kuke zuwa kuke bara a nan, ku ne kuka daka min kanwata. Oke, turo ka akai kenan. Daga yau ba za ku ƙara sha'awa ku tare wata ban a nan. Jawo shi mutuwarsa. Eh?